zuciya ta yi fari babu tamkar kaya sayyidul anbiya. Irin na mutane koma aljani shi ke kula da komai sha'ani na bai bukatar tuni na zo da baitika kana a kofar mai mana magani irkuso mun iso za mu rero yabo gunsa mai gaskiya. Ko ina salati kunsa dole ne Allah ka yogun abin faɗi mun zammai ne hasken da duk yake haske duhu duka haskensa ne. Ciki da ahali nasa har sahabbai nasa hada dukkan masoyin a jingina da kai a samo dacewa makuyan asiri na sarki Allah shine katnawa ambatansa ne abin da yake sa raina cikin nutsuwa shi yake tafi da kunci yalar da farin ciki ya sawa damuwa ta yawa yaushe ne zana ganka sirrin duniya. Tabbas haka ne mafita in kana cikin kuncin ruhi ambatansa rasulillah na share dukkan juyayi in yabo na sai na kusantar da zuciya ka ji dai sanyi da na Amina da Abdalla kai mahaifan annaba ai sunyi na faɗa na kuma yaban sanya fasuma hayana tafiyar da bakin zuciya.
annabin mijin Khadija ne. Imamul muttaqina ne, Khalilur Rahmani ne. Ibidaka ummi wa abi abban sidiya.